Zan nuna muku yadda za ku yi register a wannan application ɗin. Gashi nan za ka zo ku shiga. So ni already dai gashi nan dai na riga na saita komai da komai. Bara ne da login ɗin, wurin ne log out ɗin su ku gani. Bara ne log out. Gashi nan abunda suke buƙata ka sa shi ne business name. So application ɗin dama saboda business ake buɗe shi. Gashi nan business ɗin za ka rubuta adadin sunan kamar kamfanin da kake da shi. Za ka iya creating kawai ka rubuta email ba sai ka sa ba. Beauty nan gurin za ka zo ka choosing wace irin sana'a kake ne. Kun gane? Nan da business description za ka zo ka ɗan yi rubutu da ya kai character 90. Za ka zo ka ɗan yi rubuce-rubuce akan abubuwan da kake sayarwa. Za ka zo ka sa lambar waya. Gashi nan state za ka zo ka choosing shi ma. Gashi nan misali ina Kano, gashi nan nayi choosing ɗin Kano. Ga required code ɗina sai dole kun sa shi. In duk wanda bai sa ba zai samu komai ba gaskiya. Gashi za ka zo ka sa 6296828 shine required code ɗina. Gashi nan duk wanda zai register dole sai ya sa shi. So bara ni already na register, bari zan zo na login. Zan sa lamba ta na login. Gashi nan zan sa lambar. Za su tura mun OTP code. Idan suka tura mun, gashi nan sun tura mun OTP code. Automatic ne sun tura mun shi, yayi verify. So za ka shigo nan gurin. Kai idan sabon buɗewa ne za ka ga nan gurin ba komai, gurin da aka sa AC YouTube channel ɗin nan za ka sa hoton abin da kake kasuwanci. Hoton abin da kake kasuwanci. Uploading nan kuma background shi ma za ka zo ka taɓa shi ne ka ɗauko hoto. Gashi nan zai kai ka cikin hotunan ka, shi ma za ka sa hoto a gurin. Nan ma haka gashi nan shi ma za ka zo ka uploading na hoto ne. Dole sai ka yi wannan abu. Sannan za ka zo gurin nan ma shi ma za ka zo ka uploading na hoto, ka sa hoto a gurin, ka ɗauko hoton ka sa. Gashi nan sa sai ka zo request review ɗin nan shi ma za su tura. Za ka zo ka taɓa request ɗin, za su tura maka saƙo ta text message. Sai ka je ka verify ɗinsa, ka confirmation ɗinsa ta email ɗinka, ta text message ɗinka. Bara ku gani in muku nuna muku ga saƙon da suka tura mun nan. So ni already dama na je na yi verify ɗin. Bara ku gani. Gashi nan za ka zo nan gurin ne sai ka taɓa write a review. Za ka zo ka cike wannan star ɗin nan, ka bashi star 5 gaba ɗaya. Gashi nan ka cike sai ka rubuta sunanka da email ɗinka a nan. Sai ka rubuta email ɗin naka nan kuma za ka ɗan yi shi ma wani ɗan rubuce-rubucen ne akan abin da kawai ka rubuta I really enjoy. Kawai kai submit zai sa maka successfully. Sai ka dawo cikin application ɗinka, sai ka dawo cikin apps ɗinka. Gashi nan. So idan kai sabuwar register ne, bari na nuna maka yadda za ka yi ga link ɗinka. So idan ka kammala wannan, za ka zo profile ɗin nan shi ma. Gashi nan za ka zo idan da gyare-gyaren da kake so ka yi sai ka zo ka yi. Gashi nan ka zo ka sa email ɗinka in kana da wani ɗan gyare-gyare da ke sai ka taɓa editing ɗin nan. Gashi nan ni dai business description ga abin da na sa, ga rubuce-rubucen da ne. Za ka rubuta address shi ma sai ka yi update profile zai sama successfully. So ni already na riga da na yi duk wannan. Bari na fito. So bara na nuna muku invitation code ɗinka. Duk wanda inda zai ga invitation code ɗinsa. I'm sorry. Bara na nuna muku shi daga kan nan.
gashi nan daga kan 9 din nan 96 82 8 din nan shine invitation code dina. To kai ma za ka ga naka a nan gurin, ba ruwanka da waccan star da hash din, babu ruwanka da ita don nan star 6031 din nan duk babu ruwanka da shi. Duk wanda ka turawa da shi zai yi amfani wannan, zai yi amfani da referral code ɗinka gashi nan. So a yi ƙoƙari a je a register. Duk mutum da in ka kawo naira 300 suke biya duk referral ɗaya. So zan tura muku link ɗin da za ku ga mutanen da ka gayyato. So suna biya ne ta hanyar account number za ka tura, za su biya ka. So dama wajen wannan requesting ɗin nan, review ɗin nan, inda ya ka yi submitting ɗinsa daidai za ka ga kana zuwa nan gashi nan gurin da na rubuta a really enjoying ɗin nan, za ka ga star 5 da na bashi gashi nan sun nuna min yayi. So a yi ƙoƙari a je a register, ana kwashewa yanzu gaskiya. Shi ne wanda ake ɗan samu dai free yanzu ake jan kaya gashi nan. Ga description ɗin da na rubuta nan, ga ni dama na YouTube channel ne, suna ne dama kawai application ɗin saboda business aka yi creative ɗinsa. So a yi ƙoƙari a je a register.